sannan kuma akwai thyroid pubis. To Allah dai sa na faɗi sunan, amma dai haka ake kiran shi. To wannan thyroid pubis ɗin shine kwarkwata. Dr. Na'ima ta ce akwai kwarkwatar gaba, kwarai da gaske. Shi muke kira pubic lice ko kuma louse. To a nan shi ma kwarkwatar gaba daban, kwarkwatar da take fitowa da mutane a kai daban ce. Kamar yadda ku gani a wannan hoton, kun ga kamanninsu ma daban ne. Na gaba da yake fitowa mutane ana ɗaukan shi ne ta hanyar saduwa. Wato su waɗannan crabs ɗin, wato abin da muke kira kwarkwata, suna tsalle ne daga jikin mutum ɗaya zuwa jikin mutum ɗaya. Kuma su dama shan jini suke, a nan ne abincinsu yake. Suna iya saka ƙwayayensu, duk su saki ƙwayayensu a gaban mace, sannan kuma ta dinga dawo wani irin ƙaiƙayi za ta dinga fuskanta, sannan kuma ƙaiƙayin ya fi yawa da daddare. Ƙwarai akwai kwarkwatar gaba. To, amma kada ku tsorata, saboda me akwai maganin da ake iya bayarwa ko mace ta warke. Kamar inda kuka ji an ce kwarkwata, wasu su ɗauka wani babban cuta ne. A'a, ana iya ba da magani sannan kuma a warke, amma yayin da mata fara jin wani irin ƙaiƙayin nan wanda ya fi yawa da to lokacin da ya kamata maza ta garzaya asibiti domin a duba ta.